sa'annan su 'ya'yan wallahi ubansu bai san ina suke kwana ba, ina suke tashi, balle ya san cin su ya san shan su ba. To ina haƙƙin umarnin da Allah yake cewa su ainihin iyaye su ne ke da haƙƙin ciyar da 'ya'yayensu da yi masu tufa da alkhairi. Ina wannan haƙƙin da umarnin da Allah ya ɗora. Sannan mu dawo a wajen ba da tarbiyya. Babu tarbiyyar, shi uban bai san tarbiyyar ba, balle ya bada ta ga waɗanda zai ba. Kai bai ma san 'ya'yansu matso don kasa aza mashi ɗawainiya don bai da abin da zai sauki ɗawainiyarsu. To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma rai wani abu sai abin da take iya. Wallahi yanzu mata suna da buƙatar a tausaya musu. Sannan uwa uba galibi idan mazan suka saki matan sun gama da su. In ma sun haihi 'ya'ya nawa da su, baki ɗaya su te da 'ya'yan su ji da su, ya gama da ita ya gama da 'ya'yan. Shi yasa kake ganin gaya nan sai yawo suke a bisa titi suna bara. Wallahi ba 'yan gudun hijira ba ne kawai, na cikin gari suna nan, na ƙauyukan kuma sun ɗauke sun kai su ƙauyuka daban sun watsar, na garin ma sun ɗauke sun kai su wani wuri sun watsar. Kaga yaro ɗan shekara 3 ƙarfe 12 dare yana bara da iyayen shi ba. 12 dare kaga budurwa ta fito ko babban mace ta fito a 12 dare bisa gwadabe tana yawon bara. Dan me za mu yi ta cutar da kanmu, mu kai kanmu wuta? Me ya sanya manzon Allah, akwai hadisai na nan su zo, Ibn Hajar a cikin Bulughul Marami in ka duba sharhin Subul Salam akwai maganar azalo. Matarka in ka san ba za ka iya tsara amanar da Allah ya baka ba, to kai azalo mana, kai azalo, kai talauci, iyalin talauci, mata ka auro ta da gwabi-gwabinta da kwarinta ka zo ka kashe ta saboda ka ga zan sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku aka ɗora muku ba 'ya'yanku tarbiyya, to kai uba ka watsar da su, ina magana tarbiyya? Yaushe ƙasa za ta yi kyau, yaushe al'umma za ta yi kyau, yaushe rayuwa ta imani za ta yi kyau? Sai dai mutum ya ya banka kan shi wuta. An haifan ma 'ya'ya ka watsi da su, ba dole a yi ta samun 'yan iska ba, ba ilimin addini, ba ilimin boko, ba ciyarwar da Allah ya ɗora maka ka sauke amanar, babu. Sai dai ka bincire mace ka yi mata ciki, shikenan wasu ma in suka tara suka yi cikin su gudu su bar matar ta gane. Ana cutar mata. Ko a saki akwai ka'idoji na shari'a. In ka saki mace kamin ta gama idda ta zauna a gidanka, abinda kake mata kamin ka sake ta har sai ta gama idda ka ne mata wannan hidimar, wallahi ku riga kai su kotu. In sun sake ku ce ba ku hita gidan, ku ce sai sun ba ku abinci, sai sun ba ku man shafawa, sai sun ba ku turare, sai sun ba ku sabili. Shine abinda Allah ya dora. To amma jahilcin wannan ba a san shi ba. Kaga in za a mazan za su ci gaba da sakin, ku zo ku yi aure, ku aure. Yanzu mata ga sunan sun yawa. Wallahi in za a ka samu maza su a wajen aurar da su, kowane namiji ya auri mace 4, kowane namiji ya auri mace 4, na rantse da Allah bai kwashi kashi 90 cikin 100 matan da ke da kwai, mazan ba su kwashe su. To ku aure su mana, da ku yi ta haihuwa barkatai, ku rage matan da ke da kwai a aure su, ku kuma ku taƙaita haihuwar. Ku taimaki waɗannan kuma ku taimaki kanku don ku gina tarbiyya mai kyau, ku sauke amana. Maimakon ku aura ku yi ta haihuwa, ku yi cutar da 'ya'yan, ku cutar da matan. Ai cuta biyu in ta haɗu, na san da akwai hadisin da ya ce ku aure waɗanda suke son ku, masu haihuwa waɗanda suke son ku, don na yi alfahari da ku ranar alkiyama a wajen yawan ku. To ka haihi ɗa baka ba shi tarbiyyar da manzo Allah ya ce a bashi ba, ya zama ɗan iska, ya zama ɓarawo, ya zama mashayi. Uban shi ma bai da kima a wurin shi, don uban bai azame sanin kimar kanshi ba, balle ya azame kimar sanin haƙƙin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan haihuwar sai ta jama uban ya tafi zuwa wuta. Maimakon a samu jama'ar da za ta manzon Allah zai alfahari da su a ranar alkiyama. To babu shakka